na ta mamaya Fatima kin bijini da jijiya Fatima kin bagare ki zan tsaya Fatima ta na barin ki sayyada Fatima kin karge ta sayyada Fatima ba kai babu wahala Fatima sayyidina Aliyu ango a gurin ki batulu Fatima Fatima sayyidina Aliyu zakin Allah kake babu gardama Fatima sayyidina Aliyu gwarzo na badar kake naji ka gama Fatima sayyidina Aliyu babban mu cikin aljanna ka gama Fatima sayyidina Aliyu wallahi ina son ka da Fatima Fatima baban Fatima mijin Aisha kai zan yi wa sallama Fatima sallasalam alaika manzon mai ina kwana ina wuni Fatima TMK Ayuba gaishe ka nake Mahmudu sayyidi Fatima na rike san ka bani waige Mahmudu rasulu sayyidi Fatima baban Fatima mijin Aisha kai na rike Muhammadi Fatima kai raba rahama ta Allahu rasulu gare ka na fake Fatima ba kai ke na daɗi sai ka ce a tsaya dan sarara Fatima kai na fi so a zuciyata baban Fatima masoyi Fatima ke kaɗai nake so ba ni tsayin dan sarara allazi wahidi ya annabi ni bara nake wanda duk yayi bara a gidanka walla bai rasawa dallada da aljanna da gidanka ke rabawa Fatima ke kaɗai nake so na rike sanki ban sakewa ko za a kashe ni ban sakewa ko za a kashe ni ban sakewa ka rike ta baka ba shan wahala ko da a dan wuni Fatima ke nake biyawa a rubutu na abun faɗi Fatima ta bu duniya ta ku mutan na cikin ta duniya Fatima ku fito mu je ziyarar yar annabi na Fatima tun ka salatu ka gurin abban Fatima ya ubangiji Fatima na rike Fatima tunani ta nake ba ni ma faɗi Fatima kar sai da suwai ba da Amina har Halimatu Fatima kan kaunar ki ba ni ji ba ni gani yana na Fatima ba Ayuba na ta hangen ki wato likice na ƙara so Fatima tare ki taimaka ki duba ni sabida rasulu sayyada Fatima to sasan Husaini su ma na rige su a zuci na saka Fatima ga ahalin da ba su rowa a gidansu batulu na bara Fatima shugabar mataye a cikin aljanna ma kike Fatima jagabar matasa a badar na ji haka ma kike Fatima sanki ya mauta ne ina jin wai ina nake Fatima ga Ayuba na miƙa bara a gidanki ni nake Fatima da jiki na annabi Fatima ce wai kai miye kace Fatima nan nake tsayawa a gidanki gare ki ni nake Fatima to a ƙara haske a cikin kaina na zam ina yi to yaushe kina a raina na faɗe ki batuli ke nake so kar manzo Muhammadu rasulullahi anan nake tsayawa Fatimatu